Makka ko ina suka je zaka ji su sai manzon Allah sada shayun nan shauta jani mai zikirin Allah sahibin nasa shauti dani sautu rasulallah yau barhama shi yace da mu manzon Allah bana mantawa in saka da shi an bambu ma'ana sarki mai ado da Qur'ani ma shau Haruna shi yace da ni manzon Allah za su kai ni gun manzan Allah sana zo na tsaya gaisuwa na yanke ita kanta zan shigo birni in ga me ake yi a cikinta na biyo hanya sai na ji ana manzan Allah sana ta wani dai in wuce gidajen yan boko a sani na dai sun fi son su je su ta yin kwallo na shigo layin sai na ji suna manzan Allah na shigo kauye dan na zo na gansu suna murna kaka ta yi za su samu amfanin gona hakan hanya sai na ji suna manzan Allah daga nan na ce zan wuce ruga in lebo su fulani su sun fi son a bar su da shanun su da na zo gun su duk sai na ji sai manzan Allah na wuce Lagos can gani na yarbawa jumla dan ka san su bar su dai akan harkar dila da na same su na ga so rike manzan Allah da na zo na taka ga daga sarari na murane kuma ka san su aksarin su yin dodan ne daga sun daina sun kama kiran manzan Allah da koyan mata za ka gan su sun yin kwalisa koyawan su buga wai ka ba su san su ga yan sisa yanzu sun ware sun kama kiran manzan Allah bagayu mataran su na wizi wizi ko bukin aure za su sanya wizi wizi yanzu sun daina sun kama kiran manzan Allah dan walura wanda duk yake manzan Allah zaka same shi ko cikin sa'annai na yi jumla ya wuce kowa baya shi gurin manzan Allah annabin nan ne da okashato ya so shi tunanin duniya nan yanayi ya ko jawo shi ya bashi aljanna dan yana cikin manzan Allah har ya ce da sahabbai ku kalli dan aljanna ma'ana shi ne dai okashatun da ya nuna kuma mu mun yarda mu dai sai manzan Allah don hakan gayu garku yarda ko a ina ne ko a kan hanya ko cikin dubin jama'a ne garku ce komai in banda kiran manzan Allah Rasulallah shi ce kar ado ne gun Allah ba san zakka ko yawan azumi ka hada sallah duk ibadu ne ce ka tattara ka hada jumla in ka zo gun Allah babu son manzon Allah kula mun ta in ta yi yaban manzon Allah ko da raina ko da ina cikin kabari jumla dan barhama ba ya kausu mai zikirin Allah sun taru sunana ne na zogonka kai da ke so kai zan kira ka budan kofarka ba dan ni ba dan Abubakar mai bin Allah da kuma ta dai zakirin ku ne ke gaishe ku liman abuwa in na sabatin alƙawarin ku ba dan ni ba dan isar ku kun manzon Allah mai sunan nai Ibrahim dan baiwa na ku aiwa turku a Kano na zo na zabe ku na godewa masu son kaya manzan Allah ya Rasulallah ya
Any
kira rabbana da bai yi kan da zan bayyana kowa ya ji ya so manzon Allah Allah sai manzon Allah salati mai cikakken yabo dawa shugaba sha yabo shine annabi rahama Allah Allah sai manzon Allah bai ni ba zan bar ku ba komai ku ke gaba kowa tsoron Allah Allah sai manzon Allah Allah yanyi don Mustapha kaunar kwazo cike sa safa su ne shugabannin bayan Allah Allah sai manzon Allah ko gidan Fadima shakki dani musallama dosi babu barhama bawan Allah Allah sai manzon Allah kai da wani mijin Asiya na baba aminu mai gaskiya shehu na nuna shi ne mai jalla Allah sai manzon Allah na yi na kai da kai shehu umar ina gas da kai kai ne ke fada mun manzon Allah Allah sai manzon Allah ne zan tsaya kai da ku koma wanda ke sha da ku
take yadda su kawo suka tsallake sharrin halittu daga gun Allah Allah sai manzon Allah hannu a samar da ni sharrin dukkanin zamani domin a kasance ne Allah Allah sai manzon Wannan shi ne DJ Sule. Allah
farfajiya duk wanda ka so ka yi masa babu mai tanjiya. Sannan ya kara ya je masa ke rukun anbiya ya zarce kowa ku shaida babu mai tankiya. Allahu ya bashi ya kara da mai laliya. Sannan ku shaida da shi ne ya rike duniya da yanzu Allahu ya shafe dukan duniya. Mahmudu ya ce a barta yana cikin al'umma. Ya take azzalumai ya ce su cin ganiya ya rusa duk kafirai da su shaida Allah daya. Kira shi yanzu da tazo da mazuwa. Wallahi na so a ce na zo kana duniya in kama kallon ka har ma in bace kulliya ko yanzu ma in ka da ban na sani. Safe da yamma ina zikiri na tafiya duk sanda na zo bakar ka na ce ban gajiya ko da mafarki a ce mini in taho na zama. Ni banda kowa ka da ban shugaban anbiya kullum ka dace ma mai dukkanin zuciya dan haka na so a yi mini dan isar fadi. Dan banda hali da za a gani a jana'iya laifi karan ko'ina ya kare tu zuciya shine na zo kun ka kai man taimako da su. Mai san ka shi ne ga haske yau cikin duniya zuwa da aiki na kirki gun ba tambaya ya samu hasken ka ya zamto gumin al'umma. Dan baiwa da aka ba kirki bale tarbiya sai san kai shi ne abinci ne cikin duniya yarje ka ce mai so shi gidan ka to an. Ya Muhammadu Rasulallah
Rasulullah Maulana
zuciyata wallahi tallahi ni kan ba sauki ya Rasulullah a san Rasulullah ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki a san Habibullah ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki shugaban kowa Muhammadu Rasulullah maulana ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki garkuwa ta ne Muhammadu Rasulullah maulana ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki a san Rasulullah ba sauki a san Habibullah ba sauki kai nake kauna ba sauki cikin zuciyata ba sauki na bar kowa ba sauki ya rike mai girma shi ne Muhammadu Rasulullah ba sauki ni ban san kowa sannan kuma ban san komi ba sauki sai shugabana ba sauki Muhammadu Rasulullah ba sauki sai garkuwata Muhammadu Rasulullah ba sauki ni ban san kowa ba sauki na bar mamata ba sauki na bar kowa ba sauki na bar mamana ba sauki na mata na ba sauki na har yayata ba sauki har ma yandena ba sauki har ma yayana ba sauki har ma abokanena ba sai ka sai manzo Allah ba sauki zuciyata ba sauki ba sai da wani ba sauki zuciyata ba sauki cikin rayuwata ba sauki kan ban san kowa ba sauki da tunanin komi ba sauki kan ban san kowa sai kai farin cikin ruhi da shi sai Muhammadu Rasulullah ba sauki nurul anwari ba sauki ya siradallah ba sauki ya kamzallah ba sauki ya habibullah ba sauki ya saifullah ba sauki Muhammadu Rasulullah ba sauki Muhammadu Rasulullah ba sauki ya Rasulullah ya Rasulullah ba sauki ya Rasulullah ba sauki cikin zuciyata ba sauki ya Rasulullah ba sauki basirin dan bangi ba sauki cikin zuciyata ba sauki ba sauki ya manzo Allah ba sauki ya da burge ba sauki ka da burge ba sauki ya Rasulullah ba sauki asa Rasulullah ba sauki ba sauki ba sauki asa Habibullah ba sauki ba sauki ba sauki asa Muhammadu da sauki ba sauki Muhammadu Rasulullah ba sauki ba sauki ya Rasulullah ba sauki sarkin adalci ba sauki ba sauki kuma mai hakuri ne ba sauki shi manzo Allah ba sauki kuma mai hakuri ne kuma mai kyauta ne mai kyautar aljanna Muhammadu Rasulullah ni na san ka Muhammadu Rasulullah cikin zuciyata ba sauki ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki ya Rasulullah ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki alayhi salatullah summa salamu ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki salatin turakina ila zikri wal hudi ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki ina da kulli anbiya'i wa lahu ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki zinatul hadraki wa kirwa sama ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki rasulu min al-maula rasulu min al-maula ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki rasulu min al-maula Allah wa adam lam yakun ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki wa ya Rasulullah wa ya Rasulullah ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki wa ya Rasulullah dai ban wa ma zama ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki wa shatu kanziyatul haqi wa qahu ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki sakata ne kasmu wa muka sama ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki wa min ilayhi kulli shanin muhammama ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki ya Rasulullah Allah Muhammadu Rasulullah maulana ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki Muhammadu Rasulullah Allah Muhammadu Rasulullah katana ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki ya Rasulullah kaunar ka cikin raina ba sauki wannan shine DJ Sule. Ai wane